mani kuka Aisha ki bar mani kuka Aisha da baya Aisha kan tun baya Aisha da war fasa barya Aisha rawa ne da gina ki bar mashi kuka Aisha ba ki da tanka Aisha ban iya komai in ba tare da ke ma Aisha ki bar mani kuka Aisha ba ki da tanka Aisha ba zan iya komai ba in ba tare da ke ba Aisha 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 Na fara. To ka gani? 5 sins A bisa shi ka ganka ka daga bulala ta mai baki. wallahi ba zai wallahi Allah sarki wallahi a wallahi wallahi ko Soyayya Hassan ce. Da Allah da ranka ina zuwa. Ina zuwa. ga alaji ya zo da bulala ne baki uku To shikenan. haba wallahi Soyayya Hassan ne. ga san Allah sai a cikin biyu za a yi haka ba wallahi da ranka kina gani ba wallahi Soyayya ba ba san baya ba To ga mu nan muna ci gaba da daukan a cikin biyu ga daraktan mu nan. Darakta, ha? Ha? Darakta gaskiya ka gaji. Ga dan screen din mu nan. Monitor kenan na director. Ga mai kyamarar mu nan. Ya dai gaji. Ga ambassador din ya ma sunan drinks din nan. Peerless.